Masarauta group ta dan wanka lokacin ku ne. Masarauta group ta dan wanka lokacin ku ne. Ya Allah shi zani sa a farko. Lokacin ku ne. Kaban dama rabu na yi sabko. A gaida yan group. Wasu baitoci a yau na ɗauko. Lokacin ku ne. Allah ka bani iko. A gaida yan Dan group. isar Al-Mustapha wani na Mahmudu shugaba. Masarauta group ta dan wanka lokacin ku ne. Assalam jama'ar group gare ku. Lokacin ku Group ne. dan wanka ja gaban ku. A gaida yan group. Iskwaya na zo da tambarin ku. Lokacin ku Masu ne. kishi dole in yabe ku. A gaida yan group. Hakan kai lamba guda gare ku ban ga kamar ku ba. Masarauta group ta dan wanka lokacin ku ne. Nasara Allah ya ƙara baku. Lokacin ku Ku yi ne. saman sama koli ba kamar ku. A gaida yan Group group. dan wanka da kyan halin ku. Lokacin ku Maza ne. ne a buga na ce a bar ku. A gaida yan Kun group. zamo gamji ana ta sara ba za ku faɗi ba. Masarauta group ta dan wanka lokacin ku ne. Masarauta ta sidi dan waka. Lokacin ku Kuna ne. da aminci da kyan alaka. A gaida yan Wasu group. bayani ne na yi muku waka. Lokacin ku ne. Motsa ku yi rawa